baby ni duk garin nan ba wani ɗan shegen da zai zo ke ki kwantar da hankalinki ba kin riga kin same ni kawai ki huta kawai wallahi duk wani ɗan daba da yake takama ɗan daba ne wallahi na ya gane ke kin san waya ni kuwa gagarawa ake ce min fa wanda ki tsula tsiyanki duk wani abin da kike yi wallahi kina da ni kake wanda yanzu ya kamata bari ma je dauko gariyo na kin san layin nan akwai ɗan nan bari dauko gariyo na da jira ni kai da tsula tsiyana a Kaduna in yi iskanci na yanda nake so in saki wannan in thank you ke me yake a nan gurin menene ɗakin wani zokin wannan jare na nan me yake a nan ne wa ya kawo ki nan gurin kai ka san waye saurayi na da kake faɗa min haka to in gaya maka saurayi na ya ka dinga kashe mutum ba komai bane wannan zagon to yau sai na jira na ganki a gaban shi zan bankare shi ga sai ashe za a kashe wallahi yau a gaban ki zan gasa shi bankare shi ashe za a kashe wani yawan wayan nan wuce sauri kai baran yi kwatan nan ba ma sai ya zo a gaban ki zan sassara shi to shi ya ci za mu baby ya kai ne wai ga wani nan wani gara da shi ya zo yana cewa wai in ba shi waya na a baka waya ya san ko ni wace ke ni ke ce magana a gaban shi kai waye kai a garin nan ka ni san ba waye wanda bai san ni ba a garin nan ni kasu kwalwa nake shirwa an ji na rantse da mun na ɗo alwashin yau sai na fasa hanjinka kan mi ko mun wayan ka nan nan yunwa duk zan ban wayan nan ba ni in a kora cin ka miko wallahi sai ka miko wallahi sai ka miko ciciro wallahi sai ka ciro na a gurin ka na san kai ne wallahi wannan ni za ka ci za mu ka zo sai na ma ɗaya wankanka wankanka ka sa irin wannan yanzu abin da zai kashe idan Allah ka mun na ki wasa ne ina ganin mutuwa na ki wasa ne